أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله العظيم وآله وصحبه أجمعين، ومن لكم تلا بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع بشكر رحمنا ربنا
tun abawo ina mafacin ka zargi don tun ya nan je wani gurin tun hon da ko gonwa tun zamana mun yi wuce somba yo ka wuce somba ki da gomni da gomni tun da gona yayi da gomni wa e tun gomna binna yanda yake ke bolowa sanwa wannan fami yinji ko tun bala wannan duka alkolin yake balokin sana tara a san ci tun da faula in ka biya faula in ka ni shin wala ikaji da nan jila la ka da nan wannan nan cikin jama'a fara shon ni mun bi yar ko cin jiru nurun nan ibkan ilan ila karu ila tara ki da yar ko cin jiru ani mun sori la da nan wannan nan cikin jama'a fara shon kan nan ya yi mun ki mu yana ta rin ba da mazutin an ta hare ba su majalis da ma ko to wakati ma ji ne ne ka fa shi wannan ni ka fa shi wannan ko waya so ban fa ji ne dikin mun je mun to ki to na ban wannan duka alkola nya wannan kan tun subhu da na halka biya ma fodo da mai ni biya ma doa sabab nya wannan kan tun bugum to har ko tun wa har kai bin zaman da mun to ri ni biya ma doa sabab kedalika wannan kalibi nyoktu mun koni ha nyoktu mun ko cegna ayo wen kun tulu ma ne wai la amma tun ni tara wannan bazar tun ni tara inda kicin mun yan da tun ni tara wani wajiba da biya ba gusan wannan da mari yin nahi la wannan torara tun bana nan rubutar sona kitan bidi jiyam kan handar gurgina ba sofo gon waya kula miki tun musulmi dinin ya fagi laya ya malakaram la malakaramatu ko tun la ya dinin ma tun ko tun la ya tun ni tara haka gusa nan ne mutu ake min lahu wala gonku abarla wala gonku ayakla wala gonku ya tun ni tara la wannan dikun wina nyiru gutu ni tara la wannan ne da mutuwa na wakan ni wina san wuri somma bere san wuri boyin bere san wuri boyin songa ta ka bi ko ni tara tun wannan nan nyiru gila wannan nan dikan ya munya lilti ni tara aw yuzika ba'dukum ba sab'ati wannan nan dikan ya san wina lilti sanna ya wuto me be ina sa'ad bin abi waqas radiyallahu anhu warda kidarin dari ban mu jini wannan nabi ya mako sobarati da garjeni na jardin fuba ban ma yin yugum ne yugum do hukule watan ke sa jin wafu to ne an kon wannan nabi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam an wala nabi ya kubrun yun na wala nur fulan ta dan de fori nabi ya nan ke dikiki ke su zama waya ya kiliman hadal ba'ir yun kan yana sobo so la jinin de kanu jila ana ya rasulullah ya mamu su ya fon wannan cinto ma sai ya mai ta afala ta takilla irin ku yan kan su wani mai yuhun da sahaba yuhun na wan to da mamal zuleki yuhun na yin fanna ma da yinna ko do na yin zilan hirin fanga ya ni wa ya la fanga ni tun tun da tun kirama la ma sai ku rai da bika hanga ni ku lo ma faji da ka so kin yin bada ne fa ke tun do na yin zilan min ka tun to me la riba ni aka ta kin ne je wannan mai yuhun da sahaba ne gom kai ga ni ko ma mai yuhun na nabi ya nake bi inihi ko kuma mai gonna la na yi hiya laka ya rasulullah yone ya ko musu ya fa wannan cin toma la nabi ya ma nan gobe yone ki idhab kama ta sha ya ko yi gonne wallo wancin wannan cin gon zugo on gon wa fa wanda toto war akama ta sha la fa wadi wa fa wanda toto hatta talaka allah nan ta lani ga fa wannan cin wanna nir ko leben do fon jiriya ci to yone di kaso len cin ci da je ma fa wato wa an yi wala le bi jini to ya sa on ko wannan nabi ya ma ata musulmi zo to nabi am to bulonwa sai na umar yi tibamu nabi am bibi yi tuwana amina norata na ho sabo nabi am jin gugunin ta ke yuna dika sunun ta teso tibam nan so kunna nabi am amina wa bibi am yam ya bula bibi am da nabi am hanna yi yuna wa ni ngam dosi yuna pipi adwa mun tometa amina ayela yinne ya da bi alquran ya ko alquran karim ya ko alquran biyama jazakallahu anni wa alil islam khaira wina yufunir lani lomo jurinna nir bur faji chapetin ya amina ya nabi alquran ya ko alquran biyama wa ankasallahu ummataka min kijil dunya wa azab alakhira kama ankasani fi dunya la wina tilu forun damma ni dunya ni la lahani ya ni wala ko man biyam kidon dun kan adara nabi ya miki amina ya nabi alquran ya ko nabi ya boy alquran biyama wa satarallahu umma daka fi dunya wal akhirah kama satartani fi dunya la wona dudu polun da manyani wona dudu bongo tin polu suka la hadare wa polu biya mun dudu man bawulun kan hadara nabi ya miki amina ya nabi alquran ya ko ma alquran biya ma wa alla ja'ala allahu ba'athahum bainahum
wennam da wakiti ko bani biyam zamawa kenna nike muinga inki tabi ishi baka tabi ko tabi den ni biyam kadi ni biyam yaba bani biyam mu ko san wennam da akanya to wennam ni tikaji lambe ga do aga ya mpa hal ko ko nda mali bugumye ka ko nye ka ta tasi kama da cikin marwa har ka biye la majin san tabi lim kitaba wennam ba hajil kan wennam kadi do akanya yama yi mutini ni la konde ka kama laika ku ka jinin ku ka bunye ron wani ka katan wani wacin hadi di sani ta bala liba ta bu to ni don ke tunna da ta rushi ni da filin yenga wato mun mitiri a be ga daba iriya win ki ga daba idan su mu manna ba iriya ku ga da wannan haki wani wata wannan wannan murugun tubu su ya be wannan mu to wannan ne bada han data wannan lebur shinya yi ta win ki ga fonta don wannan ya wannan tubu ma wani wata wanda wani cigiyar su da bayi da kowa wani cigiyar su da bayi da kowa wani cigi ba sanyam ir bayi da kowa lafiyahun da dinin in fauna ta kan wani masiba hun da irin da kowa to fata toyi tun to ga yawin na to kadar bayin ta ya tuni la faya to na ba wina la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim ya to na ba wina la tun cege ya wina na tun ba gurin ne wina la to na ba an kama mu da malakan kompani wannan wala kan jeri zamana gurin soje su wannan wala je da bayi ne ba jeri gisu la wina ba je tun tuma a da je tun goma yi wina musana an je mama gomgom na tuma la ginya makke da ba tuma nan kun do tunu ni cikin la wina kun to ba fi ma pokani ولا يؤاخذ الله الناس بما كتبوا ما ترك عليها من دابة لكن يمسان بيغا وين بيغا دنينا هانت ميكرا فونتم فانت وين نام سيغو كون وتوكي بوينينا بوينينا يالا مدي ها باني سيغنينا وين نام كنتو نمبر تيمبول زو وتوتان فاهاركا وين نام يا صبا زنو كان امر وين نامي tudo me kana fodo wina ni wona de kayo suwa yoro hodo ari kayo afran ya fodo wona jiri faji ni tammin bala ga wota wina mu ko tudo ma ni tegi ba na abla ni hinya ban ti wadu toni la fiwa wo ketu wota soban kana soban kana le baba kirti ni kirza kana la fi do suno hati bol ton no ni kirta yida ni la fi do suno to no kila woto ni itanta bi ko suga anta ti mu musulmi prison on bebe no wa kirma nan da dosir ko to ma irgo to da dosir kedalik rabi ta faji ni kabon bebe no wa ede manum la dosir goto la doce e de fosum lede ba yum la wonto tir sunno na mi e sunno na wuso tay ne ma bitan wan ka gada e wonna am sakko looru poli e to mo pulma bamma wonna am sanke de jin koa ngal ga zamana bani to mi na bodal wa ka yamma to wonna am ha sakke wonna jeri faji de kalmin bala ga wonna jeri silama ni taaba fa bala fa wonna jeri silama ni taaba to de na poru da faji ni subhanallahu wa bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.